a dangane. Kina lafiya? A ba kanki damu, waye sai ana nin fito? Babu na gaya miki. Ko ruwa ake yi yau sai na zo wajenki. Ha ba. Kanki jikin wani damayi. Ina wannan kwalliyar da kika min? Dan Allah ya fi na jiyan nan a ƙara kwalliyar nan. Kin gane? Ha ba, kanki damu. Zan zo yanzu na ƙara kwalliyar nan fa. Zan zo ai fa. Ai sai a ta yi. Mu kuma din nan gani nan bari ne fa. Me gida? Da wace shagiyar kake waya? Wallahi sakatariya ta nake waya. Kai ina ka ga office din ma da zaka gaya min kana da wata sakatariya? Jiya da masallaci jiya da zan je na manta da calbina a wajen ta. To shi kenan bari mu biyu ne da Lado, lafiya? Ina lafiya? Me ya faru? An kusa ni ina waya da yarinyar nan ta kama ni. Kisa. Kai